Allah aban mai zafi yau a sa kuma yaji gashi aban na 200 ajiya barin ɗan ɗinka yawuna da dankalin nan. Yawwa hajiya hajiya kin san bani ba na yafa canji a laliban canji na da Allah. Hajiya kin san bani ba na yafa canji yawwa mi kwan kai a ƙirye ce to barin ɗan ƙara tsinka ya wuna da dankali ɗaya. Amaryar madagwal mace gwal. Gane labai gane. Sun da dawowa ya labai. Bacci kace min ne? Na nan jin rediyo ne ko. Kamar ya kana jin rediyo? Rediyo aka kawo ka ji ko gadi na aka kawo ka kai? Labai ya na ga ledan kuma guda ɗaya. Leda? Ina nan ba. Ke dacin ka. Tafa! Ku dacin ka. Ka ga maye? Amarsu ta ango. Ai na gaya miki kin ganni nan ni ne hau wajen Ramatu mai kosai. Billahi lazi kosan nan in kika ci amarya. Kai kosan nan fa tsabar zafin sa. Bari ma in fara kafin ke ki dan tarihin dinga ke ma ai ya kamata ki dan taba amarya. A wani tarihi ka taba jin an kawo ma amarya kosai da biredi a daren amarcinta? A tarihin Fulani kin san ni ba Fulatani ne. Kuma kakata ma kosai aka kawo mata a daranta na farko da angonta. Kakarka kenan amma ba kakata ba. Ai wannan renin hankalin da renin wayo yayi yawa. Wannan abun kunya wani irin abun kunya ne? Ga kashi da ka tila min, gashi kan ka zo ai ni wannan kawaye na ma suka zo suka ji kosai aka kawo min billahi la ilaha illa dariyar da za su yi min ba yar kadan bace. Wannan rashin mutunci ne. Dariya ce akai wa shugaban kasa dariya ma. Tun kafin ma in haukace maka a cikin gidan nan ka dauki wannan gayyar taka ka fice min da shi a wurin nan bari in kira dadi na ya kawo ka kosan ne ba kya so ko biredi wa za ki kira dadi dan Allah da famin asiri ba dai ka za kike so ba ya haƙuri zan je in nemo ta ai da ki kira mun tsohon nan gwara ko